30 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Ga suratul qiyama, babbar magana. Kiyama gaba ɗayanta. Mala yace makiya ko? Sura ta 75 kenan Qur'ani. Wata kira'ar kuma ayoyinta 40 ne daidai. Ba kamar yadda malam ya faɗa ba ko? Ya ce 39. Wata kira'ar aya 40 ce. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bi yawmil qiyamah. Allah ya ce uqsimu bi yawmil qiyamah. Ina rantsuwa da wannan wuni na alkiyama wanda ya shafo komai. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Allah ya ce uqsimu bin nafsil lawwama. Ina rantsuwa da rai mai zargin kanta. Ran mumini kenan. Ta yi kokari amma kullun zargin kansa yake na ganin shi kan bai kai ba. In ka ji kana kai ba mutumin kirki bane ma da dama kana kai ni kan ba mutumin kirki bane. Mutanen kirki ba sa wannan abin da nake. To da dan dama ai ran kafiri ba kirkin take ba amma ta amincewa kanta ita. Ko ku Allah ya ce uqsimu bin nafsil lawama. Ina rantsuwa da ran kafiri wadda za ta zargi kanta ran kiyama, ran da zargin ba zai mata amfani ba. Yahsibul insanu allan najma izama. Allah ya ce yanzu kafiri na zato Allah na jama'a izamahu ba za mu tattara kasusuwan mu tashe shi ba mu raya shi. Bale qadirina ala an sauya banana. San shi kafiri ya yadda za a mutu tahin ne bai yadda ba. Yasa ka ce mun yuhil izamu wa hiya rami. Izamal ladzina kafaru allan yub'asu. Ba za a tahe su ba. Allah ya ce bala na jama'uha qadirina masu iko ne mu ala an sauya banana mu daidaita karshen yan yatsun kowanne bawa. Kaji malam balle gangar jiki ka faɗu ba manya bane da cinyoyi. To Allah yake mana ko yanzu a kira mai gyaran agogo, a kira mai gyaran keke, a babballe keke, ai kace da agogo a ce mai agogo har hada yanzu, kai ma mai keke maza hada, wa zai riga wani? Mai keke sai ya riga. To Allah shine ya gaya mana ɗan yatsu wannan karshen su banana, karshen ɗan yatsu. Iya adadin ɗan adam da ke duniya kowanne jinsi, da adadin aljinin duniya kowace irin jinsi, da adadin ƙwaro dukkan ba ya ce rabbil alamin ba, kowace ala fa ta Allah 80 ce wacce muka sani. Wanda ya sanar da wanda bai sani ba kuma ya san kanta. Kowanne jinsin sauro, jinsin kuda, jinsin kadangare, jinsin tururuwa, jinsin hawainiya, jinsin kifi, kowace halitta Allah ce sai ya dawo da abin da ke jikinta. Zane ɗaya ba za a manta ba. Qadirina ala an sauya banana. Dan adam ya sallama wa Allah, mu dage da tuba. In yace a bari mu zauna lafiya. Kaga gashi yanzu mutane ko sun kawo da kai mala. Allah ya ce bala قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. ce bari yuridul insani shi dai kafiri yana nufin a bar shi kawai ya kafirce wa sauran rayuwarsa, a bar shi abin da ya ga dama kawai, kar a ce yas'alu ayyana yawmul qiyama. Yas'alu ayyana mata yawmul qiyama. Kaji mala har ma yana wayaushe ne alkiyamar, gobe ne ko jibi ne, ba tambaya ta gaskatawa ta isgilanci inji Allah. Na faiza baraqal basar. Allah ya ce to in alkiyama ta zo ga alamar da zaka san cewa yanzu kiyama ce. Faiza baraqal basar, yayin da ido ya juye kakkafe. Ka san ko yanzu ka ji wani kara ba zato ba ne bai sai ka kai kawai ido bai kibta ba haka ake ba, ya tsorata. To alamar ta alkiyama in an yi wannan tsawar ta karshe busar kaho, Allah ya ce faiza baraqal basar, ɗaya daga ciki kenan. Yayin da kaga ido ya kakkafe ya firgita. Wa khasafa al-qamar, kaga wata ba hasken sa, gashi nan ya fito amma ba hasken yayi ba kikkirin. Wajmi ash-shamsu wal qamar, kuma a hada rana da wata guri daya. Malam yace a fito da su daga yamma, ilu ishamsu kenan. Za a ga rana daga yamma ta fito, wata daga yamma. In kaga wannan to kiyama ta zo. Ko ko jumi ash-shamsu wal qamar, ranar kiyama za a hada su guri daya, sai a janye hasken sa, sai a jefa su wuta ta kara zafi da su, sai a jefa su jahannama. To yayin da kaga wannan yaqulu al-insanu yawma izi bayna al-mafar, kafiri nan zai rika aina mafar. Kaji mala ina ne gurin gudu? Kallala wazara, Allah ya ce babu gurin gudu a yau. Ila rabbika yawma izi lil mustaqar, zuwa ga ubangijinka ne a wannan wuri matabbata take, dole bawa ya tsaya ya ga sakayya da sakamako. Yunabbu al-insanu yawma izin bima qaddama wa akhara. Yunabbu al-insanu, Allah ya ce za a bai mutum labari yawma izin a wannan rana bima qaddama wa akhara. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, yas'alu ayyana mata yawmul qiyama. Kaji mala har ma yana wayaushe ne alkiyamar, gobe ne ko jibi ne, ba tambaya ta gaskatawa ba ta isgilanci inji Allah. Na faiza baraqal basar, Allah ya ce to in alkiyama ta zo ga alamar da zaka san cewa yanzu kiyama ce. Faiza baraqal basar, yayin da ido ya juye kakkafe. Ka san ko yanzu ka ji wani kara ba zato ba ne bai sai ka kai kawai
ido bai kibta ba haka ake ba ya tsorata to alamar ta alkiyama in an yi wannan tsawar ta karshe busar kaho Allah ya ce fa iza barakal basar ɗaya daga ciki kenan yayin da kaga ido ya tsatsi ya kakkafe ya firgita wa khasafa al-qamar kaga wata ba hasken sa gashi nan ya fito amma ba hasken yayi ba kikkirin wajen ash-shamsu wal qamar kuma a hada rana da wata guri daya malam yace a fito da su daga yamma ilu ishamsu kenan za a ga rana daga yamma ta fito wata daga yamma in kaga wannan to kiyama ta zo ko ko jumi'a shamsu wal qamar ranar kiyama za a hada su guri daya sai a janye hasken sa sai a jefa su wuta ta kara zafi da su sai a jefa su jahannama to yayin da kaga wannan yaqulu al-insanu yawma izi layna al-mafar kafiri nan zai rika aina mafar kaji mala ina ne gurin gudu kallala wazara Allah ya ce babu gurin gudu a yau ila rabbika yawma izi lil mustaqar zuwa ga ubangijinka ne a wannan wuri matabbata take dole bawa ya tsaya ya ga sakayya da sakamako yulabba'ul sai kuma a nuna maka gane karhe ka san kenan kula ake da kai da ya ka kwanta ya ka tahi ya ka je can ya ka dawo nan komai ana kula yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi kusur dan adam na cikin hasara yace ya rantse da zamani saboda me idan duk iya rayuwarka da yamma ne da safa ne da daddare ne a abu bi miki imma a yanzu haka kana cikin abin da Allah ke so in ka sai ne mu akwai aiki a gaban mu Allah ka gafarta mana wala walake mazira ko da ya kawo hanzari a rannan hanzarin sa ba zai samu karbuwa la tuharik bihi lisanaka lita'jala bi inna alayla jam'ahu wa qur'ana wannan Allah ne zai magana da rasulullahi idan jibril ya zo ya kawo annabi wahayi to da ya faɗa sai annabi ya faɗa iya gaggawa kai ya manta to shine sai yake gaggawa sai Allah ya ce la tuharik bihi lisanaka daina motsa harshen kali ta ajalabi wai dan gaggawa kar ka manta alqur'ani a'a ina ba za ka manta ba inna alaina jam'ahu fi sadrika daukan nauyin mun dauka inji Allah hada qur'ani a kirjinka wa qur'anahu da karanta shi akan harshenka Allah ya ce wannan nauyin namu ne da haka daga yanzu idan jibril ya zo da aya fa idza qara'nahu fattabi qur'ana yayin da ake karanta maka alqur'ani jibril ya zo fattabi qur'anahu istami qira'atuhu kenan ka saurari karatun jibril saurari zaka kawai fa kana sallallahu alaihi wa sallama ya sama'u summa ya qara'u daga nan kuma annabi in jibril ya zo aya nawa ce sura ce sai ya gama shi kuma sai ya ji digga ta Allah ya bashi yasa yace wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqra ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma rabbi zidni ilma mu ma Allah ya kara mana fashinta alqur'ani kuma Allah sa mu yi aiki da shi summa inna alaina bayana kuma inna alaina bayanahu fashintar da abun ma na kan mu ganar da kai ka san shari'a ka san komai yanzu ba ga alarama ba in yaje koyo yaya ka karanta fatiha to fasarar ma sai ka je an koya ma kan haddace qur'anin kuma yaya sai an sha wuya tsallaka nan fada nan kwana da yunwa kwarkwata maho barazanar mala kuma duk da haka ba dole talawa ta zauna ba ta Allah ya ce mun dau nauyi ya rasulullahi summa inna alaina bayanahu sanar da hukuncin ma in ka tashi nema ta kika ganshi wannan na kanmu kalla bal tuhibbuna al-ajila Allah ya ce ku saurara kafirai dai bal ba haka bane yuhibbuna al-ajila suna son magaggauciya a duniya kenan ita ce magaggauciya mafi kusa a duniya ba a dana kenan mafi kusa ita ce a gaban su wa tazaruna al-akhirah Allah ya ce sun bar lahira fala ya amaluna alaiha ba sa aiki domin wujuhun yawma izin narida Allah ya ce idan alkiyama ta zo ku aka tsaya a filin nan fusaku biyu za a gani kaji mala mumine dai annabi ya faɗa a hadisi za a tahe su gurran muhajjilina min asalil ru'i farisal yasa ake so mu yawaita alwalami ta maimaitawa su kuma kafirai za a tashe su bakikkiran wa yawmal qiyamati taral ladina kazabu ala allahi wujuhuhum masawadda haka Allah ya faɗa wata aya to mu'minan nan wujuhun a wannan rana za a ga wasu fusaku narira hasanatun mari'at sun yi haske sosai inji ila rabbiha nazira za su yi duba zuwa ga ubangijinsu ya rauna Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah wannan ya nuna mu'minai za su ga Allah a lahira a aljanna ba sai an gama komai sai Allah ta'ala ya tara mu'minai wata hidima ce ta daban dama annabi ya ce satarawna rabbukum za ku ga ubangijinku kamar wata daren 12 in rana ta fito kana cewa na kauce hulaka ta kare min rana haka za a ga Allah a hadisi inji manzon Allah Allah sa da mu za a gani domin wannan hidima an ce ta fi aljanna daɗi yaddar Allah wani hijabi ne Allah zai dauke kowanne dan aljanna sai ya ga Allah kamar kai da babanka ga ka gashi
yasa Allah ce lil ladzina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhuhum qatran wala zilla. Kaji mala, kaga duk wannan bakin ciki na duniya an samu nan kuma ai an bashi. Sai a gama koda ya fa haka da an daure yafi. Yasa masu bin Allah sai su dage. Kaji mala, Allah ya ce to za su ga ubangiji ya rauna Allah subhanahu wa ta'ala, amma fil akhirah a lahira za a ga wannan. Na'am. wa wujuhun yawma izin basira. Wasu fusukun kuma a wannan rana basira za a gansu cikin ɗaurewar kuma ta tsananta, sun murtike. Me yasa rai ya ɓaci? Baba Hauhe ya ce an yi fa'ala biha fakira. Me yasa rai ya ɓaci? Allah ya ce ta san za a aikata azaba a kanta. An ga jahannama, an san ba a zo da aikin komai ba. Sun san anan duniya mumine suka yi ta yaka, kuma sun je sun ga alkawarin da Allah ya yi mumine, ga kuma alama cikin alheri ga mumini, ga ya ga takaddarsa a hannun dama yana fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Su ko sun gansa a haka sai a daura fuska. Fishin Allah ya sauka kansu. Saboda haka Allah ya ce ta san azaba za a yi akan taron nan. kalla idza balagat taraqi. Allah ya ce ku saurara yayin da rai ya zo karan karma nan kenan. Azamul halki nan kenan, kashin wuya. Rai ya zo zai fita. Ba abin da muke tsoro irin mutuwa al'ummar annabi, domin rayuwa dama farko kai ibirge ka ko tsakiya karshe mutuwan nan kuma Allah ya faɗa a izawa kai ce kala uku ce, guda biyu ana so mu same ta, ɗaya ce ba a so mu samu. Ya ce farihun wa rayhanun wa jannatu na'im, ba ma in kana min ashabul yamin fa salamun laka min ashabul yamin. Sai ya ce to wacce ake gudu min al mukazzibin ad-dallina, ita ake gudu. To duk mutumin da ya ga mutuwa ya san gaskiya ce, kuma an san za a mutu, amma dubai da mutane fa kiri mutane malam ba Allah a gabansu, sai dai a baka kawai. Ya kamata mu shiga hankalinmu. Allah ya gama da komai akan mutuwan nan, aka nuna annabi yana cewa duk mai neman wa'azi mutuwa ta yi wa'azi. Ka kai matarka an binne, ka kai ɗanka, ka kai kakarka, ka kai iyayenka, amininka kuna tare babu shi, ko ba wanda ya zo ya ce mana ga abin da ake yi a can. Bai sai mu tashi hankali ba. Burin nan na duniya a takaita jama'a. Gashi ko kowa gari yawa yaya, ya zan in kyakkyawar riga, ya zan na gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan samu jari, ya zan na sai abin hawa. Ba mai tunanin na ga safiya zan ga la'asar ko ba zan gani ba. Gashi ko Allah na ce alhakumut takasur, alhakumut takasur. Yanzu burance da cika baki da alfahari shine ya hane ku yi wa Allah da'a hatta zurtumul makabira, har kuka ziyarci kabari. Kaji kabari ziyara ake zuwa, duk zaman nan da suke muwa za mu je ziyara ce. Wannan yana nuna kiyama gaskiya ce, kabari zuwa akai za a fita. Kuma annabi ya tabbatar akwai tambayar kabari, akwai azabar kabari, wanda duk kuka kai shi ku kwantar, kuna juyewa mala'iku sun zo su tada shi, su zaunar da shi, kuma su ce me zaka faɗa, ma taqulu fi hadha allazi fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum, me zaka faɗa daga wannan annabi, wannan bawa da aka tahe ku, shine Muhammadu Rasulullah. Farko abin da za a tambayi bawa a kabari, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To Allah ya amince mana lokacin tambayar kabari, ya ce sabbitullahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. To tun daga duniya la ilaha illallah take, sai mu dage jama'a. Yasa annabi ke cewa jaddidu imanukum bi qawli la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce to dan da ran bawa izo nan, yan uwa suka kewaye shi na gefe, me za su ce? wakila marraq. Wakila kala man haulahu kenan na gefensa, marraq. Za su ce ina mai tofi, ina likita, ai maganin kaza ma an jika yana yi, ko a kai shi asibiti ko a kira likita gida. Ka ji mala, an kewaye dan uwa, hankali ya tashi. wa zanna annahu al-firaq. Yuka ya tabbatar da nan cewa ranar rabuwa da duniya ce, firaqud duniya, za a fita. An gama komai, dan abin da aka samu kuma an samu. Allah ya ce shi ko ya tabbatar ku kuke neman magani, amma shi ya ga matakan tsaro, ya tabbatar rabuwa da duniya. wal taffati saqu bisaq. Mun ga makyangemansu suna ban kwana, wannan kori da wannan hannun dama da na hagun, idan dama da na hagun, da nan duk sun yi sallama. Zai rabu da duniya, zai je haɗu da al'amuran lahira. Ka ji mana shiddatul firaqud duniya bi shiddatil ikbalil akhirah. Aikin ba dan gangani bane mala. Allah sa mu gama lafiya. ila rabbika yawma izi lil masaq. Zuwa ga ubangiji a wannan rana zai je ya haɗu da Allah kuma ya ga abin da ya aikata. fala saddaqa wala salli. Dake magana ake dai kan wancan kafiri wanda yace wanda Allah ke magana kansa, ayi hasibul insana Allah na jama'a izama din nan. Allah yake to gashi ya bar duniya, fala saddaqa, bai sadaka ba, wala sallah, ko bai sallah ba, walakin kazzaba wa tawalli. walakin kazzaba bil qur'an, kuma ya kareta alqur'ani, wa tawalla anil iman,
kuma ya juya bai imani da manzon Allah ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Abu Jahil kenan kuma ya juya zuwa ahalinsa wato yan majalisa kenan nan majalisan nan tasu yar kungiyar su ya tamadda ya jijjiga kafadu ya girman kai yana fariya أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. Allah sarkin daidai kaga abin ya zama hudu aka ce fala saddaka daya wala salla biyu walakin kazzaba uku wata walla ba hudu ba sai aka ce aula laka fa aula summa aula laka fa aula shi ma hudu ne ma'ana aula laka fa aula summa aula laka fa aula ana magana kaitansa lokacin mutuwa kaitansa a kabari kaitansa ranar alkiyama kaitansa lokacin da ya shiga wuta ba sauki yasa jama'a mu rike manzon Allah mu kama salatin annabi mu dage da karatun alqur'ani ka ji malam na'am أيحسب الإنسان أن يترك سدي. ce yanzu shi mutum na zato saboda jahilcinsa an yi turka sada a bar shi kar a kallafa mar kowace irin shari'a a halice ka kawai ba wata dalili ba ma'ana sai dai ka ci ka sha Allah ya ce wallahi ba haka bane an halice ka da ma'ana da dalili duk abin nan da muke rayuwa a cikin sa wallahi bahi ne ka gan ka inuwa a zaune bahi ne ita ma ta gaida Allah take kai ne baka gaida shi ba ruwa ka sha ka ji kana kin shi ruwa ka sha bashi ka sha ka ji malam bashi ne matarka da haganta ni'ima ce bahi ce ƴaƴanka ni'ima bahi ne dukiyar nan da kake kanta bahi ce kaji shi an biya mana duk bashi ne sitirar da ka kare al'aura ka bahi ce Allah bai halice mu ba ma'ana ba hikima ba da hikimar da yasa komai ka gani bashi ne wannan irin bashi zaka biya in dukiya ce da kai daure ka dinga zakka ka dinga zumunci ana aikin alheri lafiyar da aka baka ba ta akai kaje kai sabo da ita ba an baka hankali da tunani da lissafi komai sai ka ba Allah ka bi manzo Allah to ka biya bashi in ka je sai Allah ya baka falalarsa wacce ta wannan aljanna dama za a shiga aljanna ne ba dan aiki ba aiki ba zai kai ka aljanna ba amma tunda aka ce kai dan saboda zuga mumine ma da ya ba su kaga tayi jaza'an bima kanu ya amaluna dan aikin ba za a yi gama sai ce na ba su dan aikin su kana sa'ihum mashkura za mu tadda wannan kusa yasa Allah sami aiki irin na yan aljanna kaza da ranta ka kama ka yanka tana tasbihi ka gasa ka ci bahi ne haka kawai a baka wannan da ranta kai mare ne fa da kai ko ba haka bane ka zaro naira 80 ka je gun mai balangu ka beka ka ce yanka min daidai can bashi ka ci sai ka biya bashi kenan shi yasa yace yanzu ayi hasibul insana an yi turka suda kawai a bar shi kawai kar a ce ya ce ya bari san da ya ga dama ya kwanta san da ya ga dama ya tashi ko mai ya ga dama ya faɗa Allah ya ce ya tuna mana alam yakun nidfatan min maniyin tumule. alam shin bai sani bane bai kasance nidfatan mani ba nidfatan an ce nidfa dan ruwa kaɗan dugon mani min mani dugo na ruwa daga mani yumna kaji mana ko tumuna wanda ake jefa shi cikin mahaifa summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwi. makana alaqatan sun makana almaniyu ke wannan manin ya kasance alaka gudan jini fa khalaqa min hal insan fakalaka Allahu min hal insan sai Allah ya halici mutum kaji malan daga mani mu zama jini iko ma tsauka fasawa kuma sai aka daidaita gaban bawa Allah ya ce dan adam bai san ta nan yazo bane shin Allah ne ya masa haka faja'ala minhu zawjayn az-zakara wal unsa. Allah ya ce faja'ala minhu min al-mani kaji malan allazi sara alqa kenan sun makidatar dami sun murgata sun makidatar lahami dan adam fa ya zama dugo ne na mani ya zama tsoka ya zama jini ya zama kuma nama Allah ya ce fa ja'al minhu zawjayn zakar wal unsa kuma a nan cikin mahaifa muka sanya ya zama nau'i biyu in ma a haifi tagwaye maza biyu in ma a haifi mata biyu in ma mace da namiji in ma kwaya daya ko mace shi kadai ko namiji haka muka zo ɗaya yasa ya ce laqad ji'tumuna furada kama kalakanakum awwala marra Allah ya ce kun muka sanya wadda muka ga dama mace ko namiji alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah bai zama mai iko ba ala an yuhyiya al-mauta ya raya mace ce wanda ya wannan ta haka muka huto a ce zai tahe mu ma ai inkari Allah ya ce ashe bai zama zai raya mace yuhyiya al-mauta shi yasa hadisin annabi ya ce in ka kawo karshen wannan aya ka ce subhanakallahumma fabala subhanaka fabala sallallahu alaihi wa sallama kaji mala Allah mai iko ne akan tashin kowa Allah ka gafarta mana suratul insani makkiyatun wa haya ihde wa 30 aya